Kanadiyekna yadiwa. Kairam deuriya. Bumbumari duriya. Inneya. Payalaya asirwe zindabiya. Hankar mumkutanani. Sattarayla kakumsi zindabiya. Kumpa kumpa. Kira janlar utabi wawru. Yana daga nuna wa mata kauna wanka tare da mace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matan sa yake wanka kai wanka tare annabi ya kai wanka tare da matan sa da bokiti guda daya suna wankan hannayen su yana haduwa a cikin ruwa yana daga nuna wa mace kauna sumbantar mace sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha radhiyallahu anha tace annabi ko alwalaye zai je masallaci in akwai daya daga cikin matan sa sai ya bi kusa da ita kisan din ta kamin ya wuce masallaci wanda masallaci zai je sunbanci matan sa me kake tsammani idan ya dawo wannan sunnar ma musulmai sun daina dan bakata sai aka bar wasuwa bature in zai fita waje office sai yayi matan sa kiss kamin ya tafi alhadi sunnar annabi musu in ya manta ko ya je bakin kofa in ya tuna sai ya wando ya ce hi daga can tace hi sai ya nutsu sai ya fara ita ma daga can sai ta jiwo sannan ya karasa fita waje don ka haka wace sa na tabi sunna ce ta sunna ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan wajen zamantakewar ku da mazajen abu na farko da ya zama ku lura da su shine ana bukata in kina zo da miji wow duk abin da kika san mijinki zai iya kishi a kan sa kiyaye namiji yana da kishi kwarai da gaske namiji ko kanin ci uwa dai uba dai sai ku wada ki kula gidan ku biyu inda ya dai yana da kishi sai kada kike fa wani uba da ya san ba abin da zai fa ya san ko mutuwa ai ba zai aure ki ba amma duk da haka a ransa sai ya ji kishi